Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce ta samu nasarar kama wasu motoci guda 4 kirar jefa makare da barasa. Shugaban hukumar Karota Faisal Mahmud Kabir ne ya bayyana haka lokacin da yake duba motoci bayan da jami'an hukumar suka sami nasarar cafke motocin. Ya ce hukumar Karota ta sami nasarar kama motocin ne bayan rahoton sirri da aka samu wajen wasu masu kishin jihar Kano. Ya ce dokar jihar Kano ta haramta shan barasa a kowane lokaci, musamman yanzu da ake cikin wata mai alfarma ta Ramadan. Ya kara da cewa ya zama wajibi hukumar ta rubanya kokarinta wajen sa ido a daukacin titunan jihar. A ƙarshe ya yaba wa jami'an da suka sami nasarar cafke motocin, yana mai cewa da zarar an kammala bincike za a mika wa hukumar Hisba domin ta kara faɗaɗa bincike da kuma ɗaukar mataki na gaba.